Anya aure, aure anya auren kauna. Anya aure, aure anya auren kauna. A yau dai murna muke da rana ta farin ciki. A yau dai murna muke da rana ta farin ciki. To auren waye, auren wanka Khalidi ne. Yaro ne na gari, abin alfahari, abokanansa suna tutiya. To amaryar wace, yar mama suna Rakiya. Ashe yarinya ta gari da ke fari, a so kai shi gari, ku je ku fara zaman lafiya. To ango da amarya shawara a gare ku, ku tashi ku sa ruwa ku yayyafi kanku, domin kare da ku sa fishi cikin lamuranku. Zama ne na haƙuri, ku gyara shirinku, ku gane waɗansu ba su so a haɗa ku. Da sunan Allah Ubangiji mahalicci ɗaya, shi ne ya nufe mu ya samu har haɗa kanmu. Kana biyo aure sunna ta manzan mu gaba ɗaya, kusa da sahabbai har auliya ulla ba mu bari. Dukan wanda ya so ya je ga Allah Ubangiji, to sai ya yi mu baya ga annabi Muhammadu. To dama daga duniyar da shi muka zauno, sai ku taka ku girgiza ku karkada kura. Ko auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Me ma kuka ce? Sai ku taka ku girgiza ku karkada kura. Auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Wai bikin nan suwa da wa nake ta gani ne? Ai tirif dangi na su sun ka har haɗa kansu, ko suna zub da ruwan kuɗi kamar ba sa so. Sun ɗebo sa ana rawa suna watsa su. Na gani domin nuna farin ciki da ango da amarya ne. Wancan da wancan suna zagowa, suna rara gefe sun fake ma da rawa. To dama waɗansu ba su sanya azurfa, sai dai sassaka zobuna kamar 'yan tafa. Ku taso ku marmatso ku sanya da safa, domin ba mu bakin ciki da duk wanda ya zo ku. Sai ku taka ku girgiza ku karkada kura. Auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Me ma kuka ce? Sai ku taka ku girgiza ku karkada kura. Auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Amarya Rakiya yar mama je kiki zauna a ɗakin ki, sirrukan ku kar da ki tona. Idan ke shi tarere shi kam da amana, kai ma ango yanzu ga ta nan gefenka. Dukan motsi na ta yanzu na gefenka, komai za ta yi dole sai da sa hannunka. Ciyarwa suturar ta yanzu na bisa kanka. Sai ku taka ku girgiza ku karkada kura. Ashe auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Me ma kuka ce? Sai ku taka ku girgiza ku karkada kura. Auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Mami na amarya yanzu zan sanyawa, Rashida Aisha yarin na gaida ku, Khadija Lawan Zana Maryam na saka ku, kuma kawunnai wallaban manta ku.
Haruna Saduka Hawa'u Gambuwa je gunta kiyawa amarya dukan nasiha ta zaman gidan mijinta amaryar kwarai. Ina Najahabu Basira Aliyu Balkisa Harira Shamsiya Salbiya kannai ne na amarya ga sunan fulle da farin ciki. Kawaye na amarya dole zan sanya ku ya hana zugude iyan gida sun yi murna da mamai da katina gana su da murna. Sinaya da fatu fa'izayya da murna har da mamai nabi allawiya da murna. Sai ku taka ku girgiza ku karkata kura ashe auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Me ma kuka ce? Sai ku taka ku girgiza ku karkata kura auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Ina dangin ango, ina dangin ango, babanni na ango yanzu zan sanyowa. Sa'adu Sa'idu Haruna na murna ga Ali da Isa Dauda yayo murna. Yayan nan ango kuma zan sanyowa. Tantala Iliya shi mana gano shi da murna. Mushan mutumina dala in gaida ka. Rabi'u na Ladi lebura yayi murna. Rakiya illa rahana tayo murna. Khadija Kalela na gano ta da murna. Kannan angon su mawalla sun yi murna. Rabiya Hawa'u Adamu zo cahe. Aisha Musa Hadiza zaki ta yashi domin nuna farin ciki ga ango da amarya. Sai ku taka ku girgiza ku karkata kura ashe auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Me ma kuka ce? Sai ku taka ku girgiza ku karkata kura auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Abokan ango ina abokan angon suke salinsu da murna kwarai. Lallamu da murna gaba da murna kwarai. Babayya da murna ya umai shayi murna kwarai. Hambali da murna jaura gadda da murna kwarai. Ya uyala murna homo siri yayi murna. Ga shafa da murna nima gwana yo murna kwarai. Abokan ango yan da bari jiya sun yi murna. Abokin ango Ali ya yi murna. Allahu ya kare dukan sharrin makiya dina Adam na yi baitika. Sai ku taka ku girgiza ku karkata kura ashe auren muka zo da mun sanya ango da amarya dariya banda bakin ciki. Me ma kuka ce? Sai ku taka ku girgiza ku karkata kura auren muka zo